A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai. Ne muku fatan alheri a wannan channel ta kuma suna best seller channel. Bayan dan dogon lokaci ba mu haɗu ba, kai mu shi Allah ya sake da mu. Mun zo muku da wani bayani akan roƙo da kuke taiwa manhajar WhatsApp. WhatsApp ya ji kiraye-kirayen ku da kuke irin matsalolin da ake samu. Misali, ni yanzu in shigo group da ake na wani misali na addini, sai yanzu in postin din siyasa wanda ba shi da alaka da wannan group din, sai in zo garin gogewa sai in goge delete for me, ban goge for everyone, ko kuma in postin daga an magana and left. Kaga baka da wani dalili zaka iya goge wannan bidiyon. To ana ta kiraye-kiraye admin a ce ba shi da damar da zai yi iya goge wani abu da abin da aka sa a group ba daidai ba. Wasu ta ce la ga dama ta samu. To sai WhatsApp ta karbi kiraye-kirayen ku, sai ta fito muku da wannan damar yanzu haka idan ka shiga cikin WhatsApp group kai wani postin, sai WhatsApp sai suka ba admin damar me zaka iya shiga a sai admin ka danna kai highlighting ɗinsa, bai ma'ana kai danna kamar zaka goge. In kai highlighting ɗinsa zai baka option na gurin gogewa a sama. Misali shine daidai da ba ta fitowa sosai a ta nan gurin, zan yi da baki sai in kwatanta muku. Da ka danna option ɗin zai baka delete, da ka zo sai ka danna delete for everyone. Delete for everyone, not delete for me. In ka delete for you, to kai kadai ka goge, rago za su gani. Amma delete for everyone as admin, to ka goge duk wannan post din da aka yi wanda a da baka da dalilin da zaka iya gogewa. Yanzu amma saboda kiraye-kiraye da ake, sai WhatsApp ta tanadin muku da wannan tsari domin ci gaban ku da jin daɗin ku customer. Misali, gashi mun shigo WhatsApp yanzu haka, ga group na bude shi. Wannan group gashi an yi posting kala-kala ga su, sai nake so in goge wani postin wanda a da sai wanda ya postin din ba ne ba zan iya gogewa tunda ni admin ne a group din. Da sai in danna haka, gashi a rubuta amin, da na danna gashi fulawoyi sun fito min da shi ku kalla sosai. To sai in danna sama, sai in danna delete, gashi na danna delete. In kun kalla zai ce delete for everyone, zai ya ce muku kuma delete for me ya ce cancel, ko kalla da kyau kun gani. To shikenan, in ka tashi sai ka danna wannan delete for everyone. Gashi delete for everyone ya ce ma delete everyone, zai ƙara tambaye ka cewar a goge for gaba ɗaya da kowa da kowa, sai ka ce gashi ka ce to ku kalla kalmar amin din da aka rubuta babu ita yanzu a ciki, babu ita a ciki yanzu. Saka wannan shine ci gaban da muka muku a wannan tashar ta ku ta best seller channel a yau, da fatan za ku yi amfani da shi. A takaice abin da muke magana shine wasu idan ka shiga group na family ko na siyasa ko na addini, irin wani post da wani wanda ba shi da relation alaka da wannan post din naku, kukan iya danna admin yana da damar yanzu ya goge maimakon da ba shi da dama. Da ya danna highlighting akan abin da aka sako wanda ba shi ake bukatar a cikin group din, zai nuna mar gurin delete a sama. Da ya danna gurin delete din zai bashi delete for everyone, delete for me da cancel. Da ka danna delete for everyone zai kara confirming cewa ka yadda agogi wannan post din. In ka ce kana danna bam, an share wannan duk post din da aka yi. To wannan shine ci gaban da aka samu a WhatsApp bayan kiraye-kiraye da ake ta yi. Haka yanzu duk wani admin da wani mai postin, wasu suna postin nan ba dan sun iya da gangan ba da kuskure, wasu kuma da gangan suke. To kuma dai menene, yanzu WhatsApp ta ba admin dama yayi kokarin yayi goge gaba ɗaya abin nan domin a zauna lafiya. Kan cika ku da surutu, wannan shine dan abin da muka kawo muku a wannan channel ta ku ta best seller channel a yau. Da fatan za ku ci gaba da mana subscribing, ku ci gaba da viewers, ku ci gaba da mana liking. Akwai kuma tashar mu ta Alfijir Labarai wacce muke rubuta labarai a kowane lokaci. Shi kuma a rubuce ke ba bayani bane wannan. Duk wani labarai current affairs na kasa ko wasu abubuwan ilimi, kun ka bibiyo wannan channel din a kan YouTube ko a Facebook, za ku same ta Alfijir Labarai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. See you next time.